Iyayen matashin din nan dan jihar Kano da baturiyar Amurka ta yi tattaki zuwa gidansu domin su yi aure. Sun ginda sharaɗin da za ta cika kafin su aura mata ɗansu. A dai cikin makon nan ne baturiyar mai shekara 43 'yar ƙasar Amurka ta isa zuwa jihar Kano bayan narkewa da ta yi a cikin soyayyar matashin Suleiman mai shekaru 23 da suka haɗu da shi a manhajar Instagram. Idan mikiya ta tattara cewa tuni dai aka sanya watan Maris a matsayin lokacin da za a yi bikin masoyan guda biyu bayan amincewar da iyayen matashin da ke zaune a unguwar Fanshekara ta jihar Kano suka yi. Sai dai daga bangaren mahaifin matashin wanda yake tsohon jami'in ɗan sanda Alhaji Isa Suleiman ya ce za a saka hukuma a cikin lamarin. Haka zalika ga jaridar Kano Focus ta ce mahaifin matashin Suleiman ya gindaya wa baturiya Mr. Jenny Sanchez sharuɗan da za ta cika kafin ya amince ya aura mata auren har ma ta koma da shi ƙasar Amurka. Sharuɗan sun haɗa da samun shaidar daga jami'in tsaro wanda ya tabbatar da cewar ranar Litinin zai garzaya zuwa ofishin hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS. Ya ƙara da cewar ɗan shi zai ci gaba da karatun shi a ƙasar Amurka idan sun tafi tare da barin shi akan addinin shi na Musulunci. A cewar Mr. Jenny ta karbi sharaɗin inda ta tabbatar da cewar akwai yiwuwar ta karɓi addinin Musulunci. A ƙarshe kamar yadda jaridar Kano Focus ta tabbatar, mahaifin Suleiman ya ce ba zai aura mata ɗan shi ba tare da salewar iyayenta ko shaƙiƙanta ba, wanda a cewar shi ya saba wa koyarwar addinin Islama. Tuni dai Mrs. Jenny ta amince da dukkanin sharuɗan inda ta bayyana za ta koma Amurka domin kammala shirye-shirye kafin lokacin auren da aka sanya ya zo. A nan ne muke roƙo da ku danna subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa don samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora.